ce ina ma da zanga mai kunu, wallahi Allah da na sha har na bandare ba zan biya ba. Ke in ce wayanan koko ne kike saidawa, to zuba mini koda na bandare. Dan na ji cikin karkarar ku an ce ke ce kaɗai kike iya zahar zugan ɗari. Amma kafin nan ki ɗan zuba mini koda al'udaye mana in ji kar ya zanjire. Kai, Allah kenan gwani iza, ya kago ki ga ki kyakkyawa mai zubin gyaɗa kamar a China. Ce a Indiya kamar ku kama zadda ita ke ai mata nake tun daga can ne ta zo zaya. Kin san ta da san kunu na dawa, to anan na san tara Gombe take zuwa zaya. Kai dai galan kunu ka sha, idan har kana bukata gano da ya iso ka zo ka zauna. Sabo za a yau da kai, kunan nan dan kai na dan tsaya, dan tunda zuga su cance mini masu ke in kai. Ka bada kuɗin naka kan ka sha, cance zan haɗa in je ga wasu gunsu za na kai. To ki je kafin nan na ɗan gama, ni ma nan gudan dubu ce zan aika taliya, canji zamu.